na sani ke ce ba a ganin ta baya. Da na sani ke ce ba a ganin ta baya. Da na sani ke ce ba a ganin ta baya. Yanda da ya alƙawarin da yau zai shigo da ku cikin gidan nan da ya gashi yau na shigo wallahi. Wai ba da mu taba ne. Ba mu taba ya tun da na ga maka kuma akwai abinci ai abin taba na da yawa. Ba mu ne mana sai mu abin nan ko ba ka bane. TV da kenan. In dai abinci ne ba ka wasa da wannan wasa da ciki ne. A ga burge ai ba a wasa da shi. Haka ma mun da bara ba a gida. Shewa ne. Daga abincin nan ne. Ka sani ba zai ka. Duk gashi nan kuwa wallahi sai lamarin nan na rayuwa wallahi bismillah kuwa ta alaji kai da mata ka taje wannan sai fara amfani da wannan disu ba batin abin da kake sha ba kai ka sani kawai in ajin ma ana zaba abu ne ai haka ne kuma ba ka zo wajen bede nan da mutum ne ga ai ya so ba da kunya wallahi da ya barka ai dan walakanci ina maka ba shi yasa muna tare da ku gaba ɗayan ku na san ku mai ba ku inda kuke burge ba ku a tare cikin gaba ko wajen kwati mu je gaba ɗaya kawai kafin abin da ni abincin ma duk da bai dame ni ba amma ku koyan ga kowa ba ka san ya ta gaishe mu sai ai kaga ni zai fara yi ko ni da na san kayana na san kayana fa ashiya gani wai kai ba sai ba aka tibo ne kwa ko da ke ku manya me gidan baba na me amfani zuwa ai so da kudi dariya kawai kuma dariya shi kenan me je ni da gidan mu je ni da gidan mu na ai dole in shana ha ka gane something ko za mu kulle to mu je ni da gidan kuma na ai dole in shana ai ga da Allah to ai yanzu nan ganin ne wallahi Daddy. Abba. Daddy, lafiya za ka wuce ba gaishe ni ba? abba wallahi lafiya ban ka bane kawai Ba ka gani ba? Wato ka zaka da abokai ko? To, ka kula da abokan nan. Saboda ba ko ne yake da amana ba. Saboda yanayi ya riga canza yanzu. Abokai za ka kan mutum ka san yadda yake amma gilci da rayuwar shi baka sani ba ci a baya dole shi ka kula kana babban gida ne akwai abin zai faru zo gaba ɗaya da mu ka san da mutane sosai in a cewa ya fara a gare ka ba zan ji daɗi ba ya ta ji Allah a kula yawa ba nan tafiya ne don kula sosai insha Allah to shikenan sai ka dawo a kula Allah ya tsare abokai Da na sani ban jin maganan kowa sai dai na abokai da na sani hatta amfana in yi yau zance ba na kai da na sani sai dai rudin abokanai yau gani na cikin tausayi da na sani ke ce ba a ganin ta baya ni dai ina ta ganin daman kamar ba hucewa da na sani na samu dama a yanzu to Imana bukar ne MB Imana Galorina Ku ashe kuna nan kawai kwana biyu ba na ganin kuna yi tunanin cewa kun san yan tafiya ne na san ba kwa zama musamman ma kai ba kwa zama kuna warewa kawai to yanzu ya ake ciki ne To ai gari ya cuta asan in baka ba ma samun na shayi Allah mu gari. ha ba na Alhaji kai da ka san komai Wai in tambaye ka mana. Ni ko ina Bello yana nan kuwa?
Kai ka san Bello ba? Ka san Bello mayan kuɗi ne yana shago. A kuma ba haka ne. San Bello mayan kuɗi ne. Mu je shagon kai mu je mu same shi kawai. To mu je. Nabi wazancan banza ne da zugan abokai. Da na sani. Ban jin maganan kowa sai dai na abokai. Da na sani. Hatta abba na in yi yau zance ba na kai. Da na sani. Sai dai ruɗin abokanai yau gani ina nan cikin tausayi. Da na sani ke ce ba a ganin ta baya. Kin san me ya kawata? Ni faɗan alhajin nan ba ƙaramin burge ni yake yi ba. Amma kiya ki faɗi. Na gano ki a daman tun can kina son shi, ki fito ki ga mishi ne kawai bara ki ya. Haka ne ƙawata kawai kunyan shi take ji. Haba kawai na kun gano ni wallahi to kuma tafi. Yawwa ƙawata kin ga ɗan hajiya a waje. Na gan shi. Yanzu ƙawata dama ta same ki sai ki je ki same shi gaya mishi tunda na gan shi a waje. Zan faɗa mishi amma ba yanzu ba akwai sauran lokaci. Ni wallahi ƙawata ba zan iya ganin wannan abun ba kawai zuwa zan yi gaya mishi. Wallahi kin ci sa'a ban gan shi bane wallahi da sai na gaya mishi. Ai na gode ma Allah ma da kike shi. Alaikun salam. Alhaji Harma ina so zan fito sai mu haɗu a can shagon saboda na so zan maka wannan shagon da janna ɗin. Gaskiya saboda kamfanin na sun yawa a nan wurin na gaskiya. To ba damuwa. Suna gudu. Abba barka da zuwa. Tafiya. Tashi lafiya. Ya abubuwa. Alhamdulillah. Ban ga sa ba. Na ɗan kewaya bayani. To ina son yi wasu wannan da kai damu. Kasancewa ina ga insha Allah zan tafi America in Allah ya yarda. Zuwa da yamma insha Allah zan buwan jirgi insha Allah. Har kullum dai ina maka magana akan abokai. Kasancewar akwai wasu abubuwa da ke faruwa. Domin yanzu ana sa ido ne a ga yaran mu irin rayuwa suke. Ana so ka zamto ɗaya daga cikin yara masu karamci a gidana. Ka gani? Ka kula sosai. Domin yanzu akan cire ido ne akan kowa ya sa kan yaran. Kai dai na wuri na yanzu haka. Akwai abubuwan dama da sun muka su. Amma dole na sanar da sonka sannan duk da zan yi
na ɗora ka kan hanyar da ce ɗora ka insha Allah. Ka daure zo mu ga maka yi amfani da shi. Akwai Faruk ka sai ce na karatu kasancewar yanzu kai ne a gida kaga shi na can. Ina so idan ubangiji ya sa ya dawo zai zama to zai komai a kasan kare domin mu samu arziki mai haɓaka saboda yanayi. Hakan kasuwar kamfani dole sai kun taru. Insha Allah zan tafi zaune abin nan turancin motar sai a wanke su. Yau za mu zuwa ƙarfe da ka sai ka zo za mu insha Allah za ka yi akwai Allah. So ina wannan abokin naka ɗin. Ok, Walid kenan? Shi fa wadda mun taɓa da shi a supermarket a yacin shi ne ku? Yana a Walid yana nan. Walid kan cin kuma motar jiya. Kake a can babban mota? To na baya ita dama akan za a wanke saboda ya yi bayanin cewa zai kai mahaifiyar shi can Kano shi ne da a wanke ta kawai sai na bashi ya ka kai mahaifiyar na shi. Sai a fito sabon shi wata bakanta da shi da babu da Da na sani na shiga hali mai wuya abin da na yau ya sani yau a cikin wuya. Ban jin shawara na bewar ruɗi na zuciya. Ya koma London. Ban jin shawaran To amma kuma ya mun magana akan abokai. Tabbas akwai abin da ya gani tattare da abokan nan wanda ni ban gan shi ba. Amma na je na maganan Walid. Ina ga diyan da aka yi akwai magana. Tunda har yi maganan Walid a cikin abokai na bai maganan kowa ba sai na Walid. Dole zan yi bincike akan haka. Saboda shi babba ne kuma mahaifi. Da mu abin da babba ya hango yaro ko zai hau saman ƙarshen rami ba zai hau saman ƙarshen. Hatta abba na in yi yau zance ba na kai. Sai dai ruɗin abokanai yau gani ina nan cikin tausayi. Abokai ne ta kiran wani ɗan Alhaji fa bata shiga fa. Ni ma wallahi tun safe nake ta gwada lambar shi bata shiga ba wataƙila kuma bai sa abunan shi wayan shi ba ka shan ba. Ai shine dai. Hawa kai share ko daɗi ne ko ya mai yawa. A to dai gobe. Kawai ka share shi. Yaro Abubakar. Abubakar ko ina ne? Ku zo gidan Allah yanzu ku same ni akwai matsala. Inna lillahi. Wuce faruwa. Matsala kuma Mun je makaranta mun sha wahala yau sosai. A kwantar da hankalinka. Yau kwananka bakwai a garin nan. Kinka ya samu raunuka da dama. Okay, in ga idan kika bi nan. Wala kai wane ne? To nan wani gari ne da Allah? Garin Gabas. Dace garin Gabas. MSM Production ke gabatar da أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Allah mai iko. Ni yau ba zan ma kwana a nan ba. Me zan bayar? zamani gani an faɗa ban yi musu ba tabbas kama da wani ba ta wani. Kai mun shiru munafiki ban da kai ba. Ko ya fito? Ni ake zargi. Ni ne kai a tarihin Ustaz ka taba ji an ce Ustaz yayi sata? Kai kowa ya fito. Alƙur'an ba zan yadda ba. Me fa? Fito. Gidan rigima.